لن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan safiya mai albarka, safiya ta Laraba 21 ga watan Ramadan. 22 ga watan Ramadan, bayan hijiran ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, yau shekara 1447, wanda ya daidai da nawa ga wata yau? 11 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan ya inganta yau shekara 2026. Ga ma a cikin wannan masallaci Central Mosque da ke wannan unguwa ta Badarawa, a don komai ba sai don yin nasiha ga junanmu game da abin da ya shafi addini na musulunci. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗaura mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Muna magana da malam tun shekaran jiya ina jihar Kano, ya tunatar da ni game da abin da ya shafi karatu. Na ce in Allah ya so yadda zan samu daman halarta. Jiya da daddare wajen ƙarfe 10 nake dawowa, kuma na yi duk abin da ya kamata, ko in ce na yi abin da Allah madaukakin sarki ya bani ikon yi, domin ganin na halarci wannan darasi. Kuma ina ba da haƙuri rashin kasancewa na a nan da wuri, sakamakon can babban masallacin Juma'a da ke garin Rigacikun. Al'amarin abin da ya shafi karatuttuka da ake yi da safe kamar irin wannan majalisin, ni ke kula da wurin. Sai da na je na tabbatar an fara gabatar da karatu, sannan na iya tasowa na zo nan. A yi min haƙuri game da abin da ya shafi haka. To ‘yan uwa, ba don komai ake tunatar da juna ba sai don faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa zakir فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنون. Ubangiji ta'ala ya ce ku tunatar, ku wa'azantar, ku luratar. Ba kowa ke amfana da wa'azin ba, ba kowa ke amfana da luratarwan ba, ba kowa ke amfana da hannunka mai sannan ba, sai wanda yake mumin, sai wanda yake mai imani. An bani darasi game da abin da ya shafi wato haɗari na kalle-kalle da kuma amfaninsu. A wannan wata na Ramadana, Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah madaukakin sarki ya luratar da mu cewa ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya ga Allah madaukakin sarki, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki, an wajabta azumi na Ramadana a gare ku kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suka wuce kafin ku, la'allakum tattaqun, domin ku zamo masu jin tsoron Allah. Azumin da mu muke yi a yau ba lallai ne ya zamo irin waɗanda wato suka gabata ba, waɗancan al'ummomin.
mai yiwa kila azuminsu siffan shi iri kaza ne ko kala kaza, mu kuma Allah madaukakin sarki ya tsara mana yanayin namu a yanda muke yi a yau. To gabaki ɗaya dai muhalli shahid an wajabta mana azumi ne na Ramadana domin jin tsoron Allah, domin mu ƙara jin tsoron Allah. Shi yasa a wata na Ramadana masu hikima suke sanya tsari ta yanda za a taro hankalin al'umma, a riƙa faɗakar da su, ana luratar da su, ana ɗaura su akan turba wacce take madaidaiciya, domin wani a watan Ramadana yake iya samun daman da zai iya shiga gidan aljanna. Wani a watan Ramadana yake iya nisantar laifuffukan da ke aikatawa. Wani a watan Ramadana yake iya koyon karatun Alƙur'ani. Wani a watan Ramadana yake iya kiyaye salloli a cikin jam'i. Wata a watan Ramadana ma take iya dawowa cikin taitayinta ta riƙa yin sallah. Don sau da yawa an sha faɗakar da mu game da abin da ya shafi iyaye mata, a luratar da su game da abin da ya shafi sallah. Wata ta zo tana azumi amma ba abin da ya shafe ta da sallah. Sallah ta bi hannun dama, ita ta bi hannun hagu, babu abin da ya shafe ta da sallah, kuma wai a hakan tana yin azumi. Anya azumin nata zai karɓu kuwa? To duk irin waɗannan ayyuka da ake aikata su a cikin azumin Ramadana, ana aikata su ne don neman falala na Allah madaukakin sarki, na samun dacen rahamar Allah, gafaran Allah, ‘yantarwar Ubangiji zuwa aljanna. Domin hadisi ya zo, ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, in an shiga watan Ramadana a kullum Allah madaukakin sarki yakan ‘yantar da bayinsa aƙalla mutum 70,000 kullum. Idan an zo daren Lailatul Qadr, Allah madaukakin sarki sai ‘yantar da adadin mutanen, ko in ce 70,000 sau adadin azumin da aka yi ko za a yi a cikin wannan Ramadan. To idan kun irga adadin mutum nawa zai ba ku, miliyan nawa zai bayar, ko biliyan nawa zai bayar, ga ƙofofin aljanna da Allah ke sawa a buɗe, ga ƙofofin wutar jahannama da Allah ke sa a rufe, ga shaidanu da Allah ke kame su da maki da su ta yanda babu abin da suke iya tsinanawa na cutar da al'umma, su kangarar da su ɗaura su akan hanya wacce take wato na lalaci da sauransu. Duk abin da ka ga mutum yana yi, to wannan daga gare shi ne, in dai a watan Ramadana ne. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani. Allah muke roƙo waɗanda suka taru a wannan wuri da cikin masallacin nan da wajen masallacin nan, Allah ya zazzage mu a cikin gidan aljanna. Allah muke roƙo ya gafarta mana zunubanmu ba dan halayyarmu ba. Ya Allah, waɗanda iyayensu suke raye ba su koma zuwa gare ka ba, ya Allah ka sa a yi rabuwa na lami lafiya. Ya Allah, waɗanda iyayensu suka koma ga Allah, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka gafarta musu, ya Allah ka yi musu rahama, ya Allah ka kai haske a cikin kaburburansu, ya Allah ka yalwata kabarinsu, ya Allah ka musu tukuici da shiga gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna ba dan halayyarmu ba. Ya Allah ka taimake mu, ka gafarta mana zunubanmu. Arzikinmu idan yana nesa da mu, ya Allah ka matso mana da shi kusa. Idan yana sama da mu, ƙarshen duniya, duk wani wanda ya zama zaƙaƙuri ko fitacce a ɓangaren ilimi na addini, to asalin shi ne daga mace ce. Duk wani wanda ya zama shugaba na al'umma, asalin shi daga mace ce. Tarbiyyan daga mata ne. Maza za su fita da safe, mai yiwa kila sai dare za su dawo, wani ma kila ya mako guda bai dawo gidansa ba, wani ma kila fiye da haka. Matan nan su ne da ke tarbiyyantar da 'ya'yansu. Domin malaman tarbiyya suka ce, a yayin da Allah madaukakin sarki ya azurta ka da wato mace ta gari, lallai to 'ya'yanka za su taso akan tafarki ko turba wacce take mai kyawu. Don haka da mata waɗanda suke na ƙwarai ake iya samun gida nagartacce ya taso akan turba na addini. Idan Allah madaukakin sarki ya azurta mace ta kasance ta ƙwarai, to tabbas 'ya'yanta ana tsammanin, ana kyautata zaton za su taso akan turba na addini. Ku dubi
waɗansu matayen annabawa guda biyu da Allah madaukakin sarki ya sanar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma, waɗanda suka butulcewa mazajensu annabawa ne na Allah, amma kasantuwar su ba na ƙwarai bane, Allah madaukakin sarki ce wuta za su tafi. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Ubangiji ta'ala ya ce, Allah madaukakin sarki ya buga mana misali, waɗansu matayen annabawa biyu sun kasance ƙarƙashin ikonsu, to amma kasancewarsu matan annabawa bai amfanar da su komai a wurin Allah madaukakin sarki ba, domin sun bujirewa mazajensu, ba su yi imani da abin da Allah madaukakin sarki ya aiko mazajen da shi ba. Sai Allah madaukakin sarki ce, to a gobe alkiyama Allah zai ce da su ku shiga cikin wuta tare da waɗanda suke masu shiga. Kasancewarki ƴar gidan malam wani ko ƴar gidan babban mutum wani ba fa shine sanadiyyan shiganki gidan aljanna ba, a ce kina da lasisin shiga gidan aljanna. A'a, ba zai yiwu ba, sai kin yi aiki tukunna. Idan baki aiki ba za ki shiga gidan aljanna ba. Kasancewarki mutumiyar kirki, mutumiyar ƙwarai, ko da kina gidan wato mutumin banza ne, imaninki shi zai kai ki gidan aljanna, domin Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana ga matar Asiya imra'atu fir'auna. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. آية فرقو تتي ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة فرعون للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. آية تبيكما وضرب الله مثلا. نعم. Allah madaukakin sarki ya kuma faɗi mana cewar ga wani misali da ya buga mana da Asiya imra'atu fir'aun, matan fir'auna. Ta kasance ita mai imani ne, don haka kuma ta aikata aiki na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya sa ta kasance 'yar aljanna, duk da yake ta fito daga gida ko in ce mijinta a tarihin duniya ba a taɓa yin ƙwanƙwalatin ɗan iska kamar shi ba, fir'auna kenan, amma kuma aljanna ta nufa. Saboda ne? Saboda ta kasance mai imani. A yayin da imaninta ya bayyana, fir'auna ya sa aka kama ta first lady, aka ɗaure ta, ana bugunta, ana cutar da ita, ta ɗaga hannu ko in ce tana roƙon Allah madaukakin sarki ya gina mata gida a cikin gidan aljanna. Nan take aka nuna mata gidanta a cikin gidan aljanna. Ana bugunta, tana murmushi, tana dariya saboda mai alherin da ta gani a gobe alkiyama. Fir'auna ya ce ku kashe ta, saboda me? Saboda ana cutar da ita, amma a wannan lokacin ita murmushi take. Allah ya nuna mata gidanta a cikin gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya datar da mai ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. Ayoyin da nake so mu ɗaurawa junanmu don gani da abin da ya shafi wannan darasi da aka bani, wato haɗari ko in ce illolin kallon fina-finai da kuma amfaninsu. Illolin kallon fina-finai da kuma amfaninsu. Aran makaranta mana can cikin suratul mu'minuna tun daga farko har zuwa aya ta 7 ko 8, mu ji me Allah madaukakin sarki shi. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha al-mu'minun.
الذين هم في صلاتهم خاشعون نعم والذين هم عن اللغو معرضون نعم والذين هم للزكاة والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم والذين هم لفروجهم حافظون إلا إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Allah madaukakin sarki ce ba'da bismillahir rahmanir rahim qad aflaha almu'minuna lallai waɗanda suke masu imani sun rabauta alladhina hum fi salatihim khashi'un sune waɗanda a cikin sallolinsu suka kasance masu yin khushu'i suke kankan da kansu a yayin da suka tsaya a gaba ga ubangijinsu suna bauta walladhina hum anil lagwi mu'ridun su ne waɗanda don gani da abin da ya shafi yasasshiyar zance zantuka waɗanda suke na banza zantuka waɗanda suke ba masu kyawo ba mu'ridun suna kawar da kansu game da abin da ya shafi wannan wallazina hum lizzakati fa'ilun su ne waɗanda don gani da abin da ya shafi zakkar dukiyarsu suke aikata ta suke fitar da zakkar dukiyarsu kenan wallazina hum li furujihim hafizun sune waɗanda don gani da abin da ya shafi farjojinsu suke kiyayewa suke tsare farjojinsu ba su zuwa su aikata abin da Allah ya haramta musu na zina sai Allah madaukakin sarki ce illa ala azwajihim in ko suka iya yin abin da ke kama da haka to sai dai a game da abin da ya shafi wato matayensu aw ma malakat aymanuhum ko kuma abinda Allah madaukakin sarki ya ba su iko suka mallaka na kuyango fa innahum ghayru malumin to su don gane da abin da ya shafi waɗannan bangarori biyun su ba abin zargi bane in sun aikata haka sai Allah ya ce fa man yabtagha wara'a dhalika waɗanda ko suka ainihin wato bijire don gane da abin da ya shafi wannan abin da aka faɗi suka wuce gona da iri suka aikata abinda ba wannan ba su sani cewar fa'ula'ika humul adun suna daga cikin mutane waɗanda suke masu ƙetare iyaka dalilin kawo waɗannan ayoyin kun ga Allah madaukakin sarki yana yin bayani game da abin da ya shafi masu imani muhalli shahid abinda muke nema a cikin waɗannan ayoyin inda Allah madaukakin sarki ya ce da mu wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wato mu'minai su ne waɗanda don gani da abin da ya shafi allagaw yasasshiyar zance mu'riduna suna kawar da kai game da abin da ya shafi wannan in an ce lagu wato duk wata zance na shiririta duk wani zance na shirme na banza na wofi na saƙo na kaza suna kawar da kai game da abin da ya shafi irin waɗannan ababen ɗaya daga cikin magabata ibn kathir yake faɗi game da abin da ya shafi wannan ayar ya ce kalmar allahu wato tana nufin wato albatil al'amari wanda yake wato mara kyau ya ce wa huwa yashmilu ashirk wal ma'asi wa ma la fa'idatu fihi min al-aqwal wal af'al ya game daga abin da ya shafi tun daga abin da ya shafi sabo ga Allah zuwa shirka zuwa duk wani abin da ba shi da fa'ida ba shi da amfani ga ɗan uwa musulmi bai kamata ma ya sanya kansa a cikin wannan abin ba a wata ayar Allah madaukakin sarki ce da mu ولا تقف ما ليس لك به علم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا Allah madaukakin sarki ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm
kada ka bi wato abinda ba ka da ilimi a kansa. Kawai haka nan ka zama ɗan abiyarima a sha kiɗa, kaga wani al'amari ya taso baka san yadda wannan abin yake ba ka faɗa a cikinsa, to kar ka shiga a wayi gari a ganka a cikin abin da ba ka da ilimi game da abin da ya shafi wannan. An tambaye ki dalilin da yasa kika je wuri kaza, ko za ki iya kawo dalili a cikin alkur'ani ko sunna? To ni dai kawai na je wannan wurin amma dai ban san dalili ba, ni dai kawai na aikata abu kaza amma dai ban san dalilin shi a addini ba, ni dai kawai na ambaci kalma kaza amma ban san dalilin sa a cikin alkur'ani ko hadisi ba. To lallai Allah madaukakin sarki ce to kada a wayi gari a ganka a cikin al'amarin da ba ka da ilimi game da abin da ya shafi wannan, domin wato inna sam'a wato ji da kuke gani, wal basara da kuma gani da kuke gani, wal fu'ada da mahankalta zukata kenan ko, duka waɗannan ɓangarorin za a tambaye ka a game da abin da ya shafe su a gobe alkiyama. Da ka je ka jiyo, shin Allah ya ce ka je ka jiyo wannan abin ko bai ce ka jiyo ba, ka je ka jiyo ma kanka. Da ka je ka gani, Allah ne ya umurce ka je ka gani ko ba Allah ya umurce ka ba. Da kai tunani akan wannan abin, Allah ne ya ce ka yi nazari a cikin wannan abin ko ba Allah ne ya sanya ka yi wannan ba. A gobe alkiyama Allah zai tambayi ka game da abin da ya shafi waɗannan al'amuran da ka aikata. Ya ku ‘yan uwa masu imani, daga cikin wato kalle-kalle, kallon fina-finai kenan ko, bari mu faɗa cikin darasin kai tsaye. Yana da amfani ta wata fuskar, yana da amfani duk da yake wato waɗanda suke aikata abin da bai kamata ba su ma suna bin irin waɗannan hanyoyin, ana amfani da su ana aikata abin da bai kamata ba, bai dace ba. Domin asalin al'amari idan mun koma mun duba za mu ga hanyar fina-finai yana iya ɗaura mutane game da abin da ya shafi wato hanya ta ilmantarwa. A wani lokacin ana iya samun wato ilimi ta cikin hanyar kallon fina-finai, kuma ana iya samun wa'azi ta wajen kallon fina-finai. Yana iya zamowa hanya ta koyarwa ko ta ɗaura al'umma akan tarbiyya diniya, islamiyya, aqidiyya, duka yana iya zama haka. Yana iya zama haka, domin idan muka koma daga cikin waɗansu fina-finai a yau waɗanda ma iya baiwa kawunan mu amsa, wanda suna karantar da aƙida, suna karantar da tarbiyya, suna karantar da kai abinda ma har shekarunka ma ba su kai wannan shekaru. A janyo maka nesa kusa, abin da ya faru shekaru 100 baya, 50 baya, sai a yi fim exactly yadda ka san wannan abin ne. Kuma in ka koma littattafan tarihi za ka ga tsaf iri ɗaya, duk abin da ake faɗi daidai wa daida, babu canji a ciki. Kamar abin da ya shafi wato in mun koma kissa na ashabul kafi, wannan kissa ce wacce take ta ba da fa'ida ƙwarai da gaske, ta yanda inda za a yi fim mai yiwa kila ma an taɓa yin fim da ya nuna tarihi game da abin da ya shafi ashabul kafi, mai yiwa kila an taɓa yin haka. Domin Allah madaukakin sarki a alƙur'ani ya tabbatar mana a cikin suratul kahfi ma, Allah madaukakin sarki ya sanya mata sunan hakan, wannan surar, am hasibita anna ashabal kahfi والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Allah madaukakin sarki ce yanzu kuna tunanin cewar am hasibta anna ashabal kahfi wato mutanen kogo warraqim
da kuma wannan allan da aka rubuta sunayensu a cikin wannan kogon kanu min ayatina ajaba, yana daga cikin wato ayoyi na Allah madaukakin sarki waɗanda suke na ban mamaki. Wannan ba wani abu ne a wurin Allah madaukakin sarki ba, Allah ya yi abin da ma ya fi haka. Allah ya yi abin da ya fi haka. Wannan misali ne Allah madaukakin sarki ya kawo mana a cikin Alƙur'ani. A cikin wata ayar in mun koma wato kissa na abin da ya shafi ashabul ukhdud, inda Allah madaukakin sarki ce qutila ashabul ukhdud. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين sun masu شهود wani laifi ne ko وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا la yu'minu billahi al-aziz. بالله العزيز الحميد. Allah madaukakin sarki ce qutila ashabul ukhdud. Allah madaukakin sarki ya la'anci ya tsinewa mutanen nan da suka rura wannan wutan na wannan wato rami, suna zaune a wurin, wuta ta ruru, aka sanya itace ta kai duk inda ya kamata a ce ta kai, suka ɗauko waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki ake ta jefa su a ciki. Wani irin laifi suka yi musu? Kawai sun ce su masu imani ne, shi kenan iya magana kenan sun yi imani. Ba kawo kissar zami duka gaba ɗaya ba, amma dai muna haskawa ne daga cikin wato tarihi, ta yanda a yau in an zo ana koro tarihi ko an yi waɗansu fina-finai da suke da alaƙa da haka, zai amfanar ƙwarai da gaske a ilmance, a aƙidance, a addinance, zai amfanar ƙwarai da gaske. To wannan kenan. Idan an koma ga wata kissa na abin da ya shafi kissar ƙaruna. Ƙaruna ya kasance daga cikin wato mutanen annabi Musa alaihi salam, manomi ne, kamar yadda wata kissa ta tabbatar da haka. Shi manomi ne, aka ce abin da ke nomawa kankana, ya zamto cewar sai ya je wata rana ya ce ba annabi Musa, a roƙa ma Allah madaukakin sarki ba ni dukiya mai yawa, zan taimaki addinin Allah, zan yi kaza zan yi kaza. Annabi Musa ce to daga hannu mu roƙi Allah, Allah ya baka dukiya. Aka daga hannu aka yi addu'a, ya je gonarsa, kankana ta kai limit ɗin da ya kamata a ce an fara fitar da ita. Aka fasa ɗaya don a yi testing, a ji ko a gani ta fara ja, yadda ta girma, ta kai matakin da a iya fara cire ta. Sai ya ga gwal a ciki. Aka kuma fasa wata aka ga gwalagwalai, aka kuma fasa wata aka ga gwalagwalai. Sai kawai sai nemo jami'an tsaro aka kewaye gona. Ya zama alhaji, ya zama biloniya a dare guda. In za a fita wa'azi a je a kira ƙaruna, ba da shi za a je ba, ba zai je ba. Sai koma kuma ya fara yaƙan jama'an annabi Musa, yana faɗin maganganu na rashin tsafta. Allah madaukakin sarki ya halakar da shi. Shine Allah madaukakin sarki a halakarwar ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi فكسفنا به وبداره الأرض. Allah madaukakin sarki ce muka sanya ƙasa ta haɗiye shi da abin da ya shafi gidansa da dukiyar nasa ma duka gabaki ɗaya da yake da iko da su ya mallaka, suka ƙasa ta haɗiye gabaki ɗaya. Aka wuce limit ɗin shi, aka ma wuce ma lissafin sa gabaki ɗaya. Mai yiwa kila an taɓa yin wato fim game da abin da ya shafi kissa na ƙaruna. Kun ga ai zai amfanar ɓangaren abin da ya shafi addini, ɓangaren abin da ya shafi aƙida, ɓangaren abin da ya shafi masu bujirewa, wato masu wa'azi ko malamai ko kaza, zai amfanar ta waɗannan ɓangarorin duka gabaki ɗaya. Wato abin nufi dai, wato kallon fina-finai yana da amfani ta ɓangarori mabambanta, amma idan ya zamto cewa waɗannan fina-finan
suna da alaƙa da abin da ya shafi karantar da addini ko aƙida ko sanin tarihi ko kaza, amma abin da yake saɓanin haka to bai kamata a ce mu mayar da hankali game da abin da ya shafi wannan ba. Domin wato kallon fina-finai kamar yadda na ambata yana amfanarwa, yana koyar da abin da ya shafi wato darasi na abin da ya shafi tarihi. Domin yanzu a matsayinki na ɗaliba a jami'a ko a mataki na sanawiyya ko mataki na mutawassita ko mataki na wato ibtida'iyya, an yi muku karatu game da abin da ya shafi wato idha'il quraish ko idha'il quraish lis-sahaba, cutarwan quraishawa ga sahabbai, sai aka yi kissa ko wani fim na tarihi game da abin da ya shafi wannan cutarwa, sai kika gani gashi nan a fim, ga abin da malamin wane ya karantar da mu, ga kaza ga kaza. To wani lokaci kallon wannan fim din yana amfanarwa kwarai da gaske wajen abin da ya shafi wato karatu da ake yi wa mutum a makaranta. Ina iya tunawa muna jami'a an yi mana wani darasi game da abin da ya shafi the history of Nigeria before independence, during independence and after independence. Sai bayan mun kammala, malamin sai mana ishara zuwa ga wani fim, ya ce mu je mu dubi wannan fim ɗin tarihin Najeriya kafin zuwan Turawa, da lokacin zuwan Turawa, da kuma bayan zuwan Turawa. Me yawa kila kuma kwa iya neman wannan fim ɗin, zai luratar da ku kusan ƙasar ku kafin ma a bata yancin kai, da lokacin da aka bata yancin kai, da kuma bayan yancin kai, wato bayan wucewan Turawa. Akwai inda in kana kallo sai ka ji kaman kai kuka saboda yadda ake cutar da 'yan Najeriya a wancan lokacin, da kuma lokacin waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen karɓo mana yanci, da yadda aka ɗauke mu a matsayin bayi a wancan lokacin, da yadda aka iya gina ƙasar a wancan lokacin, ta yadda har zuwa yau wallahi shugabannin da suka gina Najeriya a wancan lokacin zuwa yau ɗin nan ba a wuce su ba, ballantana a kamo su. Ba a wuce su ba, ballantana a kamo su. To kallon irin waɗannan ababen zai nuna maka ko kai wane ne, za ka riƙa tuna baya ka gane cewar ashe ƙasa ta kaza an taɓa yin waɗanda ake kira su Sardauna, su Shehu Ahmadu, an taɓa yin su Tafawa Ɓalewa, an taɓa yin su wane, an taɓa yin su wane. A wancan lokacin babu nuna bambancin addini ko yanki, a'a ƙasa ce a gabansu, ita suke ginawa, banda 'yan yau, banda shugabannin yau. Aljihun suke ginawa ba al'umma suke ginawa ba na yau, aljihun suke ginawa ba al'umma suke ginawa ba na yau, aljihun su suke ginawa ba al'umma suke ginawa ba al'umma suke ginawa. Dan dukiyar da Allah mulkin sarki ya horewa Najeriya, bai kamata a ce a waye gari akwai talaka kwaya ɗaya ba, bai kamata a waye gari a ce akwai wanda yake rasa abinci sau uku a gidansa ba, magidanci. Bai kamata a ce a waye gari a ce akwai magidancin da bai iya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yansa a makaranta. Ƙasashen da ba su kai Najeriya ba, har albashi ake biyan 'yan ƙasan ba tare da sun yi aikin komai ba. Ba su kai Najeriya dukiya ba, ba su kai Najeriya yawan ma'adanan ƙasa ba, ba su kai Najeriya faɗin ƙasa ba, ba su kai Najeriya yawan albarkatun ƙasa ba, amma kuma suna iya biyan talakawan ƙasansu ba su aikin komai kuma ana biyan su. To bari mu aje wannan ɓangaren, kada mu yi zurfi a cikinsa. Don haka lallai a cikin tarihi wato akwai wato karantar abin da ya shafi ko koyar da darasi mai girma mai muhimmanci. Domin in mun duba akwai wasu fina-finai suna koyar da abin da ya shafi wato tarihin al'umma, ko a ce annabi Adam alaihi salam da Nana Hauwa, ko a ce lokaci kaza, ko a ce lokaci kaza, da labaran annabawa, ko kuma rayuwar waɗansu malamai magabata da suka yi wa addini hidima. A cikin tarihi ana samun irin waɗannan ababen. Idan mun koma cikin Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki cewa kullan naqussu alayka wa kullan naqussu
alayka min anba'i وكلا نقص عليك من أنباء min الغيب anba'i rusuli من أنباء الرسل ma nuthabbitu bihi ما نثبت fu'adaka. به فؤادك. Allah madaukakin sarki yace wato yake labartawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewar mun baka labaran ko labarin waɗansu annabawa domin mu ƙarfafa zuciyarka ta yadda waɗansu annabawan kashe su aka yi, waɗansu annabawan mutanensu ba su yi imani da su ba. Akwai annabin da mutum ɗaya ne ya yi imani da shi, akwai annabin da waɗanda suka yi imani da shi ba su wuce mutum 10 ko mutum 40 ko mutum 70 da kama annabi Nuhu alaihi salam da malamai suka ce adadin waɗanda suka yi imani da shi ba su wuce mutum 10 ba 10 ba. A wani ƙaunin mutum 40, a wani ƙaunin mutum 75 waɗanda suka yi imani da shi, kuma ya ɗauki adadin shekaru kusan 950 yana wa'azi ba fa shekaru rayuwarsa ba. Shekaru 950 ya ɗauka yana yin wa'azi ga al'ummarsa, amma ku duba adadin waɗanda suka yi miƙa wuya suka yi imani 'yan kaɗan ne ba masu yawa ba. To me yiwa kila a iya samun kissa game da abin da ya shafi wannan ko tarihi a yi fim game da abin da ya shafi haka. Allah madaukakin sarki ne yake faɗiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun labarta maka waɗannan kissoshi ko waɗansu kissoshi na annabawa domin mu tabbatar da dugaduganka ta yadda za ka gane cewa cutar wanda ake yi maka a yau, wato a wancan lokacin kenan an samu waɗansu annabawan ma kashe su aka yi, waɗansu annabawan kaza aka yi musu. Kamar kissan wato halartar ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Ta'if. Ai kun ga dalilin zuwan shi garin Ta'if ya yi musu wa'azi, garin Makka ta ɗau ɗumi. Waɗanda suka miƙa wuya suka musulunta ‘yan ƙwayoyi ne da bai wuce a ƙirga su da tafin hannu guda ɗaya. Manzon Allah ya ji garin Makka ta masa ɗumi yana wa'azin amma kuma ba a musulunta ba, ya kuma komawa domin garin Makka mahaifar mahaifin shi ne. Kun san cewar ai mafi yawanci mahaifar mahaifi iyayenka waɗanda suke ƙannan mahaifi ko yayyin mahaifi da sauransu suna kallon ka a matsayin kawai ba wani wasa tsakanin junanku, ba kaza kawai ɗaura fuska ne a kodon lokaci. To in kana so ka samu sauƙi ka koma ɓangaren wato mahaifar mahaifiya, dan an fi tausaya ma ɗa, an fi tausaya mashi. Mafi yawanci yara in an zo lokacin hutu, ina kake so ku je hutu sai su ce garin iyayenmu mata, saboda an fi tausaya musu a wannan wurin. Dan haka manzo Allah sai ya ce to bari ya koma garin mahaifar mahaifiyarsa, me yawa ya iya samun sassauci su miƙa wuya su musulunta. Garin Ta'if kenan, manzo Allah ya tafi garin Ta'if, ya je gida yana kiran su zuwa ga addinin Allah, suka ƙi miƙa wuya ko mutum ɗaya. Daga ƙarshe ma aka samu wani ɗan garin Makka ya zo garin Ta'if, ya ga manzo Allah yana bi gida ce to wannan kuma nan yayo nan yayo can ya je ya dame mu ne ya kuma dawowa nan wurin kuma sai kawai sai ya fita ya je ya dinga haɗu kan yan iskan gari irin su Jaga, Juice, su Bob Siriri, su Lange-Lange, su wane ya dinga haɗu kansu. Aka je aka kwaso duwatsu, aka zo ana ta jifan manzan Allah da shi da wanda yake tare. A guje manzan Allah ya fito garin Ta'if, ya dawo bayan gari, aka fafasa mai kai, jini ya cika huffin ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya tsaya wata gonar su Shaiba bin Rabi'a da Utubatu bin Rabi'a. Yana zaune a wannan gonar suna hutawa akan cutarwar da aka yi musu. Sai suka hange shi, wancan bawan Allah an cutar da su, ba a kyauta musu ba. Sai suka ba ma wani bawan su ya je ya kai musu abu a taimake su da kayan marmari su ci ko su sha. Aka je aka kai musu, wanda ya je ya kai wannan saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi, aka ce gashi kyauta, aka ce a kawo maka da kai da wanda kuke tare, an cutar da ku ba a kyauta muku ba. Sai manzo Allah da ya ji an ce kyauta sai ya karba. Saboda ne? Saboda annabawa su kyauta suke ci, ba sa cin sadaka. Inda sadaka aka ce ba zai karba ba. Dan haka yana karba
sai ya ce bismillah. Sai wannan mutumin da ya kawo wannan kyautar ya ce naji ka ce bismillah, wannan kalmar kuma a ina ka samu ta? Ya ce ni dai na san wannan kalmar akwai wani annabin Allah wanda yana faɗin wannan kalmar shi ma in zai ci, mun ji a tarihi in zai ci abu yana faɗin wannan kalmar. Ina ka samu wannan kalmar? Sai ya tambaye shi wani annabi ne, sai ya ce annabi wani, ya sanar da shi. Sai ya ce to ai shi wannan annabi dan uwana ne. Sai ya ce dan uwanka ne? Ya ce kwarai da gaske, saboda ni ma annabin Allah ne, domin annabawa ƴan uwan juna ne. Nan take ya ce kai annabin Allah ne ko kai ne annabin ƙarshen zamani da Allah zai turo? Ya ce kwarai da gaske, ni ne wani dan wani. Ya dingi masa bayani, sai ya fara sunkuyawa yana sumbatan kafan ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda farin ciki ya haɗu da annabin ƙarshen zamani da Allah ya ce zai aiko. Sai waɗancan mutanen Shaiba bin Rabi'a da Utba bin Rabi'a suka ce kai sun ga daga kai sako shikenan, shi kuma wancan an janye shi. Suka daka mashi tsawa, suka ce manzo Allah ma ya fitar da wurin, ba sa bukatar shi. Manzo Allah ya koma wani wuri ya je domin yayi sallah. Sallar da zai yi yana karatun Alƙur'ani, aljanu suka zo suna sauraron abin da ke karantawa. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. يا إسحاق Allah madaukakin sarki yake labarta mana a cikin wannan ayar, yake faɗiwa ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yayin da yazo yake gabatar da wannan sallar, sai waɗansu tawaga daga cikin aljanu suka zo wucewa, suka ji karatun da manzon Allah ke, suka kasa kunne suke saurara, amma suke cewa mutanen su kai ku yi shiru, gashi mun ji sako kaza, mun ji bayani kaza. Suka koma suka zama masu wa'azi a dare guda. Daga saurara kawai suka yi imani, suka zama masu wa'azi, suka yi imani, kuma suka je suna kiran sauran ƴan uwansu aljanu su yi imani. Abinda ake so a luratar da mu a wannan gaba, duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya jarrabe ka a rayuwa, ya hana ka abu kaza, to lallai akwai abin da ya fi shi muhimmanci da zai baka. Gashi Allah madaukakin sarki ya jarrabi manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen garin Makka ba su yi imani ba, mutanen garin Qa'ib ba su yi imani ba, amma kuma Allah ya azurta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanu sun yi imani. Kai yanzu in na fito a matsayina na mai wa'azi, in je zan yi wa'azi, aljanu suke zagaye da ni, za su yi gadi na. Kai ka isa ma ka ce za ka jefe, ka isa ka ce za ka nuna min ɗan yatsa, ka isa ka ce za ka hana ni yin wa'azin, ka isa ka ce za ka yanke sifikan ba zan yi wa'azin ba. Aljani zai maganin ka wallahi. Da haka Allah madaukakin sarki ya azurta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aljanu suka yi imani, suka koma suka zo masu wa'azi a dare guda. Da haka fa'idar da zamu fa'idantu da ita a cikin wannan gabar na abin da ya shafi, wato kun ga wannan kissa ce mai banƙayi, a iya yin fim da ke luratarwa game da abin da ya shafi haka, a addinance, a ilmance, a aƙidance za ta amfanar in an yi haka. Kuma tarihi yana ƙarfafa tunani da fahimta, ya zamto cewar ka ji ƙwaƙwalwa fes, abin da ke baka tsoro ka ga ya daina baka tsoro. Domin ai Hausawa suna cewa tarihi shi ke maimaita kansa. Yau da gobe in ana tafiya wani abu sai a ce ai an taɓa yin shi lokaci kaza. Kamar fitinar da ke faruwa a ƙasar Iran a yau, rikici tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Yadda yake ba so nake in faɗaɗa abin ba, amma dai tun da muna magana game da abin da ya shafi wato amfanin fim da rashin amfaninsa ne, amma yanzu muna magana game da abin da ya shafi wato amfanin kallon fina-finai, amfaninsa. Kun ga ai wannan fitinar ta samo asali domin wato in kuna bibiyan tarihi a shekarun baya, ba a taɓa yin lokacin da yankin ƙasar Farisa, in ana maganar ƙasar Farisa, ta haɗa tun daga ƙasar Iran da ƙasar Iraki da Kuwait da duk waɗannan ƙasashen da suke
suna ƙarƙashin yankin Farisa, ba a taɓa cin yankin Farisa yaƙi ba a taɓa cin ta ba. Yankin Farisa ba a taɓa cin yankin Farisa da yaƙi ba, sai da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin da addinin musulunci ya zo, aka je aka ƙaddamar da yaƙi a gare su, kuma aka samu da yawan su dubbanni suka miƙa wuya, suka yi imani, suka musulunta da yawan su a wannan lokacin. Don haka daga baya-baya da aka ga addini ya yi ƙarfi a duniya, turawa kuma suka fito da strategies ta yadda za a karya musulmi, domin an san cewa yankin Farisa yanki ne mai ƙarfin gaske, to bari a ƙullo da hanyoyin da za a karya Larabawa, a raba su, kuma an san cewa wannan yankin yana da ƙarfi. Aka zo aka karya yankin Larabawa ta yadda abinda aka fara yaudaransu ake nuna musu, ai kun san daga baya daula ta koma yankin Toki, ƙarƙashin da ake kira daula Usmaniyya, ta koma yankin Toki. A wani lokacin turawa suka fara yaudarar al'ummar musulmi Larabawa, ku a matsayinku na Larabawa da Allah ya saukar da annabi a cikinku, kuma a ce an waye gari a yau ba ku ne kuke jagorantar al'umma a duniya ba, wasu yaruka ne tukuru su ne kawai suke jagorantar al'umma, su ne al'amarin shugabanci ke hannunsu. Kan ku yadda, da haka suka iya samun nasara akan wannan ribatar kwakwalen Larabawa, aka zo aka raba kan al'umma. To gashi kuma a yau fitinar ta kuma tasowa, ko in ce kusan shekaru 70 da wani abu baya, lallai dole babu ƙasar da za ta iya fitowa ta musulmi da za ta iya ɗaga ɗan yatsa a duniya, in ba haka ba turawa za su harbe wannan ɗan yatsa. Da haka mu muna alfahari da ƙasar Iran ta wanke al'ummar musulmin duniya, kuma in Allah ya sa da sai Allah ya kawo ƙarshen ƙasar Amurka akan wannan zalincin, sai Allah ya kawo ƙarshen ƙasar Isra'ila akan wannan zalincin, da yardan Allah sai Allah ya kawo ƙarshen su, sai addinin musulunci ya kai inda ba su so, sai kalmar Allah ta yi sama, sai Allah ya taimaki addininsa, walau karihal kafiruna walau karihal mujrimuna walau karihal munafiquna ma, sai Allah mulkin sarki ya ɗaukaki addininsa. Don haka a taƙaice ina tare da takardar da na rubuto mai tarin yawa, to bari in bi abubuwan a taƙaice kawai sai mu ƙarƙare duka gabaki ɗaya. Na daga cikin amfanin kallon tarihi ko fina-finai waɗanda suke amfanarwa a addinance, a ilmance, a aƙidance, akwai hutu wanda yake na halal. Ba ka da abin da za ka yi shi kenan ka iya zuwa ka kunna, ba ki da abin da za ki kya iya zuwa ki kunna domin ki kalla ki amfana a addinance, a ilmance, a aƙidance, koma bayan wannan to ba daidai ba ne kuma. Domin ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna li nafsika alayka haqqan, lallai ranka yana da yana da bukatuwa akan cewar ka girmama ranka, ka rika hutawa wani lokaci, in ka samu dama ba ka da wani abin da yake wajibi a kanka, to ka iya zuwa ka yi wani kallo na fim wanda zai amfanar da kai a addini, ba na soyayya ba, ba na kaɗe-kaɗe da rere ba, ba na abu kaza ko kaza ba. To bari mu ɗauko kaɗan daga cikin illolin, tunda mun kawo amfani ko, bari mu ɗauko kaɗan daga cikin illoli. Yana daga cikin illolin yawan kallon fina-finai marasa amfani wanda ke kawo raunin karatu, wanda ke kawo rabuwan aure, wanda ke kawo lalacewar tarbiyya. Kila wata za ta yi mamaki, kallon fim yana kawo rabuwan aure dama? Ƙwarai da gaske. Yanzu sai in ce wa matata ta ɗaura girki, sai ta ɗaura girki, ana wani fim gashi na ya ɗau daɗi, ya yi kaza, an kai daidai wani gangara kaza, ga abinci yana ƙonewa, ni kuma na dawo a yunwace, na ce a bani abinci, wallahi ina kallo ne daidai nan wurin nake so a ɗan kammala, ashe abinci yana ce yana ƙonewa. Zan samu matsala da ki, ƙwarai da gaske. In za ki kallo to ki bari lokacin da babu wani nauyi a kanki, sai ki kallon da zai amfanar da ke, ba wanda babu amfani a cikinsa ba.
ba wanda babu amfani a cikinsa ba, domin kamar yadda na faɗi yana kawo raunin karatu kwarai da gaske. Domin aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, da yawan mutane akwai waɗansu ni'imomi guda biyu da suka ainihin wato wofintar da waɗannan ababen, as-sihha wal faragh, na daga abin da ya shafi lafiya da kuma dama lokaci idan Allah madaukakin sarki ya hore maka waɗannan abubuwan, ba a bukatan a wofintar da su, ba a bukatan ka wofintar da lafiyar da Allah madaukakin sarki ya hore maka wajen sabo ga Allah, ba a bukatan ka wofintar da damar da Allah madaukakin sarki ya baka a wajen yin aikin banza na wofi wanda ba za ka samu lada a cikin wannan abin ba. Akwai bukatan ya zamto cewa muna tunani, muna nazari a cikin irin waɗannan ababen. Daga cikin wato illolin kallon fina-finai a yau, lalacewar tarbiyya. Kamar yadda na faɗi a baya, akwai waɗanda in sun tasa fim na kallo za ka ga mafi yawanci kallon da ake a yau soyayya ne a ciki, raye-raye da kaɗe-kaɗe ne a ciki, nuna tsiraici ne, kaga ana shigan banza a cikin irin waɗannan fina-finan, yana koyar da halaye waɗanda suke munana. Kamar yanzu a zo ana fim ana nuratarwa game da abin da ya shafi ga wani ɗan daba nan ya ɗauko makaminsa ya zo ya gagari kowa, ya loda ma wancan wuƙa ya kashe wancan, ya yi kaza. Da Allah wannan fim ɗin me ke karantarwa? Yana karantar da mutane su riƙa koyon harkar daba kenan, su riƙa riƙe makamai, su riƙa cutar da wanda za su cutar, su gagari kowa, su isho kowa. Irin waɗannan fina-finan ana koyar da mutane ne su ɗoru akan irin wannan mummunan ɗabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk mutum da ya kamanceceniya da waɗansu mutane yana tare da su. Haka ba za mu ga a yau mafi yawanci a tsakanin ƴaƴanmu, kaga yaro ƙarami sai ya ɗauki takarda sai ya yanka ta daidai siffar bindiga, wani in ya masa laifi zan harbe ka, kisha zan harbe ka. Haka fa yara suke yi a yau. A ina suka samu? Abin suka samu. In ba ku dakatar da su akan wannan abin ba, duk ranar da suka iya samun bindiga ta gaske wallahi sai sun harbe wani. Akwai wani gida, babban mutum yana da bindiga, yaran suna kallo na harba a fim, yana dawowa ta ranar bindigar kawai sai ga ta a bayani, kawai yana ɗaukan bindigar na yaron, yaro ƙarami ba hawa ya ɗauki bindiga ya ce baba zan harbe ka. Haka yake gani a fim, kuma akwai bullet a ciki, akwai komai, ƙaramar bindiga pistol. Ya ce baba zan harbe ka, yana gani a fim. Baba ya ce kai yana dariya, zan harbe ka wallahi, kisha kawai ya danna wannan abin, kuma ya harbe shi. Suwa suka karantar da yaro? Iyaye. A ina? A fim suke kunnawa. Inda ba ku sa musu da ba su koya ba. Soyayya, kaga yara ƙanana, yaro ƙarami da yarinya ƙarama sai su je sai su koye a wani wuri, wai suna gani a fim ana romance, su ma bari su je su yi romance. Yara 'yan shekara 5 ko 6 tun suna ƙanana sun zama 'yan iska. Suwa suke kunna masu fim ɗin? Ko iyaye. In ba ku ya taɓa faruwa wata rana ana kamen waya a wata makaranta, sai aka kama wani yaro da waya, ya zo da waya. Ba wannan ne babbar damuwa ba, an kama shi da waya, duk da yake riƙe waya a wurin yara ba daidai ba ne. To da aka anshi wayar ana duba wayar sai aka ga bidiyo a ciki. Wani irin bidiyo? Bidiyon da sai da ta kai ga aka kira iyayen su zo. Wani irin bidiyo ne a ciki? Bayan sun zo sai aka nuna musu bidiyon gashi ku gani, su waye wannan? Ashe yaron yana kallon irin wannan fim ɗin na iskanci na tsiya a gida, iyayen suke kunnawa, su suke kunnawa. Wani lokacin ana recording ko kaza, sai ya ɗauko waya, mahaifin da mahaifiyar suna jima'i tsakanin junansu yana recording. Ya zama bidiyon da yake kallo yana kunnawa, abokan shi suna gani, iyayen shi suna jima'i. Aka kama a makaranta, suwa suka koyar da shi haka? Iyayen.
saboda me fim ɗin da ake kunnawa. Wallahi in kika ce a rayuwarki ba za ki kallon fina-finai ba, ba abin da zai amfana da ki, babu abin da zai cutar da ki, babu abin da zai cutar da ki. Akwai gidan da na sani, duk shekarun da na ɗauka ina zuwa wannan gidan ina ganin TV, ban taɓa shiga gidan nan naga TV na abu ba, ban taɓa shiga gidan nan naga TV na abu ba. Kuma matan tana da 'ya'ya, a ɗakunan su duka akwai TV. Ban taɓa zuwa gidan na shiga ɗakin matar da 'yan uwanmu ne, ɗakin matar ko ɗakin 'ya'yan na ga an kunna TV ba. Kullum TV aka sheki. Sai wata rana sai na tambaya na ce wai wannan TV bai yi ne? Suka ce yana yi mana lafiyar shi. Lokaci to ba ku kunnawa. Ce wallahi to tunda dai aka yi gama yinin gidan nan aka kawo TV na, wallahi mu dai da aka kunna aka ga suna yi, wallahi ba mu kunna shi. Kuma abin da zai ba ku mamaki, daktoci ne, likitoci ne, mahaddata alƙur'ani, hadda gamgam izifi 60, kuma karatun boko, likitoci ne gamgam, manyan likitoci. Babu abin da ya shafi kalle-kalle a rayuwarsu, hakan bai cutar da su ba. Amma waɗanda suka tasa kallo a gabansu, hakan ya cutar da su ƙwarai da gaske, ya cutar da su ƙwarai da gaske. Don haka ya kamata a ce iyaye ku yi iya abin da za ku iya yi game da abin da shafi haka. Kuma yawan kalle-kallen fina-finai yana ɓata lokaci, yana ɓata lokaci. Ɓangaren abin da ya shafi maimakon mutum ya je ya karanta alƙur'ani sai je yana kallo, maimakon mutum ya je yana neman ilimi sai je yana kallo, maimakon mutum ya je ya yi ibada sai je yana kallo, maimakon mutum ya je ya taimaki iyayensa ko ta je ta yi wa mijinta hidima sai ta je tana kallo. In fita tun safe ga aikin da a cikin minti 10 ya kamata a ce an kammala shi, amma sai in je awa 3, 4, 5, 6 ba a yi wannan aikin ba. Wannan tsakani da Allah kuskure ne, ya kamata a ce iyaye sun gyara. Kuma yana daga cikin illa na kalle-kalle rage tsoron Allah, musamman fina-finai marasa tsafta. Rage tsoron Allah, rage tsoron Allah. In har ke za ki kallon ki, to idan yara sun dawo a sanya musu tashoshi wanda suke karantar da addini, a sanya musu irin waɗannan tashoshin. Sau da yawa an kun je yara suna waka a waje, a gida fa suka koya, ba waje suka koya ba. Ba irin waɗanda suke kunna sifiku bane a unguwa ake koyi da su irin wannan, daga gida ne fa. Ban mantawa a shekarun baya sangaya ake buga misali da shi ko waka sangaya, a gida ake kunna, ba a wani wuri ba. Da zaran kun ji yara suna waƙan sangaya, ai lalle iya menene, a nan gida suka koya, a gida suka koya. Da zaran yara suna zagi, iyayen suka koya musu, iyayensu suka koya musu. Yaro ya yi laifi, sai na ci kaza-kazanka, ɗan kaza-kazanka. Shi ma in ya fita waje in wani ya masa ba daidai sai ce sai na ci kaza-kazanka, ɗan kaza-kazanka. Mahaifiyar ya je take yi, mahaifin ya je yake yi. Shi yasa dole a nan ya kamata a ce ya koya. In kuka ga ɗaya yana alheri, yana aikata aikin alheri, wallahi iyayen suka koya masa. In kuka ji ɗaya yana aikata sharri, iyayen suka koya musu. Ba komai suke koya musu ba, amma su ne farkon al'amari, su ne ginshiki. Duk abin da ya suka ɗoru a kai, iyayen su ne al'asulu, su ne farko, su ne asali, su ne asali. Don haka kalle-kalle da babu alheri a ciki yana gurɓata al'umma, wala yana gurɓata al'umma. Ku dubi a irin wannan lokaci, a wannan zamani, har an kai ga ana iya sayar da fim na batsa ko plate ko kaza, ko da yake yanzu turawa ake yi ko plate, sai ka je kasuwa ka riƙa ganin irin waɗannan fina-finan. Shi mai saidawa musulmi kuma ya je yana, in kai magana sai ce ai kasuwanci yake, sana'a yake. Shi wa ya ce ka zo ka siya, ba wani ya turo ka ba, kai ne dan kanka ka zo kaza da kaza. To daga cikin abin da zan rufe, daga cikin fina-finan da ya kamata a ce mun mayar da hankali a kai, mu ɗaura 'ya'yanmu wajen kallon irin waɗannan fina-finan da suke karantar da abin da ya shafi tarihin musulunci.
kamar irin wani fim, kamar tarihin sahabbai, ai akwai irin waɗannan fina-finan da aka yi, kamar tarihin manyan malamai magabata managarta, kamar tarihin jihadi a luratar da al'ummar musulmi yadda ake yin jihadi na musulunci, yadda ake kaza, ta yadda tana iya ɓaci ko don lokaci, tana iya ɓaci ko don lokaci, to in ta ɓaci ya za a yi? To irin waɗannan fina-finan suna shajja'a musulmi, suna dawo da al'ummar musulmi akan turba, su gane asalinsu na gaskiya, na jarumta, na taimakon juna, na girmama iyaye, na girmama juna. Kamar mu ɗauko irin waɗancan fina-finan na Umar bin Khattab, wanda aka ce Umar ko da aka yi wancan fim ɗin, ya ɗauko tun daga tarihin wato kafin zuwan manzon Allah, da lokacin zuwansa, da wafatinsa, da kuma lokacin khalifancin sayyidina Abubakar, khalifancin sayyidina Umar, khalifancin sayyidina Uthman, kama anan fim ɗin ya ƙare. Wannan tarihin tsakani da Allah duk wani wanda yake bukatan ya ji zuciyarsa ta dawo cin hayyacinsa to ya kalli wannan fim, zai amfana da shi kwarai da gaske. Akwai tarihi na aka yi fim na Salahuddin al-Ayyubi. Wannan kissar, wannan fim ɗin yana da banƙaye kwarai da gaske. Akwai tarihi na abin da ya shafi waɗansu manya-manyan magabata da aka yi, kamar Harun al-Rashid. Wannan fim ɗin kissar tarihin yana da banƙaye kwarai da gaske. Akwai daula Umayya, an yi fim game da abin da ya shafi haka. In mutanenmu sun duba za su amfana kwarai da gaske. Akwai abin da ya shafi na Abbasiyya an yi, akwai na Talajika an yi, akwai na daula Usmaniyya Al-Qahon an yi, akwai na wato kissa ko na Shehu Usman dan Fodiyo ai kamar an yi wannan wato fim ɗin, wanda irin waɗannan fina-finan kwarai da gaske idan mun mayar da hankali a kansu za mu amfana sosai da gaske. Kamar yawa ga tarihi na abin da ya shafi Imam Ahmad bin Hanbal, da kuma Sultan Muhammad Al-Fatih, da kuma Umar bin Abdul Aziz, duka an yi fim game da abin da ya shafi haka. Wato tarihi ne wanda yake matukar mutum ya kalla, tsakani da Allah zai amfana sosai kwarai da gaske. Akwai waɗansu fina-finai ma wanda ake fitowa da su, wanda in har mutum ya koma ya bibiye su zai amfana sosai. Amma dai wanda kaɗe-kaɗe da raye-raye da shiririta da iskanci da kaza, duka waɗannan ababen akwai bukatar mu nesanta kawunan mu da kuma 'ya'yanmu game da abin da ya shafi wannan. To musamman kuma rasiba, in an sauke miki rasiba a gida an gyara, to akwai tashoshin da ya kamata ki yi deleting ɗinsu, ya kamata ki goge su. Yanzu ina ta shekara da shekaru ina buga misali akan Arewa 24, sai wani ya ce ana magana Arewa 24 a yanzu ta zama updated, outdated, ta zama outdated, tsohon yayi ce yanzu. Akwai fina-finai na daban da aka yi yanzu na series da ake sanyawa, ana gama wannan za a fada wannan, ana gama wannan za a fada wannan. Koyar da soyayya ake yi, koyar da shirme da shiririta da hayaniya da ta'addanci da kaza. Mafi yawanci duk abin da kuka ga yaran mu a yau matasa suna yi, wallahi a irin waɗannan fina-finan suke koya. A irin waɗannan fina-finan suke koya. Mutum ya je ya kashe iyayensa, kamar wancan misalin da muka buga a baya. Wallahi ana ta odiyo da uban yana sai na harbe ka, sai baban sai ya buga da a guje anan, sai ya kuma bin shi yana haska shi, sai da ya harbe shi, wallahi sai da ya harbe shi. A ina ya koya? A fim ya koya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, domin karatu in an yi so ake a kiyaye. Gyara yana farawa ne daga kaina. Ki fara daga kanki. In kin koma gida, ki fara daga kanki. In akwai irin waɗannan fina-finan, a ƙona su, a karya su, a lalata su. Mantawa muna yara ƙanana za a zo da abin da ya shafi irin waɗannan kalle-kallen. Malam ya dawo sai ya cire kasa ɗin, ya karya kasa ɗin, ya tsitsinka wannan da dan ya fahimci a lokacin ya dawo ya ga ana irin wannan kallon, in ya fasa kasa ɗin sai a je sai a so su fagulu sai a lillike sai a maida, tunda haya ake ansuwa lokacin, ko naira ɗaya ne za a aike mu je mu ansu haya.
daga baya kawai sai karya ma bidiyo tape ɗin ake cewa ko menene ya karya shi gaba ɗaya, kallon ma aka gama shi gaba ɗaya ya ƙare. Sai da muka ɗauki shekara da shekaru, sai daga baya ne in ya tafi Saudiya sai ya nemo mana fina-finai na tarihi na addini ta yadda za mu amfana da shi, za mu amfana da irin wannan. To in ka zauna kana kallon irin wannan fim ɗin za ka amfana sosai ƙwarai da gaske. Kamar wancan misalin da na buga a baya na wancan The Real History of Nigeria, wannan shine asalin sunan zai ga wannan bidiyon awa 2 da wani abu ne. Real History of Nigeria, before independence, during independence and after independence. Gashi nan an kawo kissa na abin da ya shafi tarihin Najeriya ta yadda ta iya kaiwa ta iya zama abin da ta zama a yau. Duk irin waɗannan fina-finai ya kamata a ce mu nema mu san ko mu su wane ne domin amfanar da kawunan mu. Abin da muka karanta daidai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ya Allah ka taimake mu da taimakonka, ya Allah ka ƙara mana imani da jin, ya Allah ka ƙara mana imani da tausayi a rayuwarmu, ya Allah ka taimake mu da taimakonka, ya Allah ka samu gama da duniya lafiya, ya Allah ka sa ƙarshen mu rayuwar mu ta yi kyau, ya Allah ka ji kan iyayen mu na haihuwa da na addini, ya Allah marasa lafiyar mu da suke kwance a gidaje da asibitoci, ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke tunanin muna da lafiyar, ya Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta amfana da shi, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Suhaib Yusuf Sabaragatu, muna godiya Allah ya sa ka ita alkhairi, sannan